ka yi magana da ita ne? ina ai na dauki alƙawarin ciwo da ƙuduri in dai a garin aboki a gwamnati su fiye yarinya a garin Allah ko? wallahi mai kyakkyawa kuma ta burge ni. Ya ka yi magana da ita ne? A'a. Kuma kun ga matsala na da wani lokaci yan wahala ne idan kuka samu guri kuka zauna ba ku da magana ba ku da aiki sai maganan mata kawai. Ni na wuce da batun maganan wani batun maganan mata ina ni kawai ni na wuce nan sai na yi kuɗi. To waye ba zai yi kuɗin ba? Ina ruwana ni a haka za ka yi kuɗi ba ka da aikin yi? Ha dai gani. Kuna da aikin yi? Kuna da aikin yi? Kawai mutum ya zo daga magana kawai ya zo kawai kun fara yi da shi. Nan muke da ku a nan garin. Nan muke da ku. Tun da daɗewa ba wani aikin da kuke da shi. Sai ga da za a yi kuɗi ba a da sana'a. To kai kana sana'a ne? Kuna da sana'a ne? Na zuban da ita shi ba sai kuɗin magani ba. To ba gare shi ba ya fita binni ya je binni ya ga abin da duniya ke ciki mu kuma na kawai nan. Je kawai da zo ku mutum yana zuwa kun fara ɗaukar magana kuna ya zuwa inda saboda Allah. Ai ba an gaya mashi magana ba ne. Ko yaushe kullum bai da magana da an zauna gurin nan muna biyar kuɗi. Mun kuma yana gaya mana mata to kai za mu nema. To abokina da yadda za a yi yau din nan ma sai na sa shi ya ji ba daɗi ka bari sai na ma ka raka na buɗo yarinyar nan. Allah. A ce kowa batunsa ya samu kuɗi sai na yi sabon ɗinki zan maka kakata domin kawai farin cikin guri na damuwa ta kenan kawai ne. Ayo kwantar da hankali. Daga ina kuke? Nan fa muka ɗan jefa. Nan kuka fito daga ina? Anguwa muka. Anguwa. Kin gani matsala shegen yawan tsiya. Gashi ma sai wasa yake da wani abu a hannunki kamar wata karamar yarinya. Yawo kawai a cikin kin na yadda ka san kin wani su kafan kare. Haba sani me haka? Kai matsala ta da wallahi ka fiye faɗa. Haba dan Allah. Ya guri mutum. Maza ki ƙara ku yi sauri ki ƙarasa gida. Tana jiran ki zo ki dora mana abinci. Maza ku wuce. Ke da wannan. Maza ku ƙarasa. Ki gaishe ki cewa da umma mun je wani guri. Kawa ka zo mu wuce. Mu tafi mana. Zai kawata. Ai wancan. Au, yayana ne fa. Yayanki wallahi ya haɗu. Da ke da al'amarin sani. Me yasa kika ce haka nan? Ni dai wallahi ya burge ni. Idan mu je, sai mu tafi. Har za ki wuce? Wallahi zan wuce. Kai kawata, ban baki wani labari ba. Kawata ai baki ji abin mamaki ba. Kuma? Ke dai bari. Babanmu ya ce zai min aure nan da sati ɗaya. Aure? Ko kuma ya kai hoto na masallaci. Aure fa? Aure. To ke kin tanaji saurayi ne? Ban tanada ba. Ke za ki ko dage dan maza yanzu wahala suke yi. A wajen ki ba, amma ni a wajena ba wahala suke ba. To yayan ki fa?
Shi ma haka aka gaya masa. Sati ɗayan kuma? Kwarai da gaske. To dole in nemi soyayyen. To shi yana da budurwa? Ba shi da shi gaskiya. Lalle dole sai na dage. Dan sai na nemi soyayyen. Allah ko? Kina ga zaki iya da shi? In Allah ya yarda zan. Girman kai ne fa da shi. Da yanke ko? Kaki damu. Allah ya sa ki iya. Kawata to ne dai zan bar ki anan zan wuce. To shikenan kawai. Bara mu rabu ba. Mutu ai zai iya raba ni. To kuma haka. Ina wuni? Lafiya da sannun ku. Mutu ai zai raba ni. Ba haka bane. Haka ne. To yaya na? Ai wannan kuma mutu ka raba takalmin kaza. Na ga manya. Kawai. To ni dai bari mutu na bar ki nan ko? Sai na zo da an jima zan zo kin ji? To shi ga mun da ni. To shi ne ba ka. Ki gaishe da mu. To za ka ji. Ba sai da na ce wa matan na kar ta min shanya a cikin gida ba? Wayya matan da take so na yi da ita ne dan Allah dan Annabi Ni ba da wanki ba ma da shanya a cikin gida ɗazu sai da na share nan gurin na ce mata kar ta min shanya kar ta min shanyi ta nace sai da ta yi wannan wankin. Kai! Dole aika yara su zo su kira min ita ta ɗebe shanyin nan. Da abi a cike maka wuri da shanyi? Ni ba da wanki ba amma ni da tara kaya a cikin gida? Ina da kwana. Gajiya. An tashi lafiya? Lafiya kalau. Anno. Sani. Ya naga fuskar ki da murmushi da walwala. Ba komai ina. Ki tabbata? Ko da akwai dai labari ne. Yanzu ki san me za a yi? Ba ruwa a cikin gidan nan. Ki ɗau bokiti don Allah ki samu ruwa zan ɗaura san wake. To inna. Don Allah kuma kar ki daɗe. Yawwa ki ce ma maman Ummi ta zo ta kwashi wankinta. To. Dan Allah kuma ba ta nan ummin ne a gida to ta kwashi shanyi. To. Maza kuma kar ki jima fa. To inna. Ki dawo da wuri. Mata haka ai ta ce ma mutum ga abin da zai a dinga tara maka wanki a tsakar gida sai ka ce ba ta da wurin shanya a gidanta in kai magana ka ce ka fi masifa wace irin rayuwa ne wannan dan Allah dan Annabi ha ba amma ni shi ne ce Sannu da zuwa. Kawata maraba sannu da zuwa. Ya kike na ganki a birkice haka lafiya? A'a ba lafiya ba. To ya bari ji da me kika zo. Ba mu labari da miki. Bismillah zo ki zauna. Kawana ban labarin sha. Ke dai bari. Me ya faru me aka yi miki ne? Ke dai bari. Wai kin san yaron nan kuwa Umar? Wani yaro kenan? Umar. A garin nan baki san Umar ba? Oh, abokin yayanki? Na gane shi. Wai kamar ni Umar a cikin garin nan zai zo ce yana so na? Ƙawata ce dai in taya kin murna. Ke baki gan shi bane masiyaci. Kullun da kaya ɗaya. Kaya ɗaya. To ke dan kaya ɗaya ne zaki so shi? Duk fa wanda ya ce yana son ka fa yana son ka. Ki so shi mana. Ni fa ban gan wani abin kin shi ba a cikin lamarin ki. Ni dai ba na son sa. To yanzu ya kike so a yi? Ni kawai zuwa gurin ki ne ki bani shawara ya za a yi. Umar nan fa yana da hankali gaskiya ƙawata. Haba mana ƙawata ko kina son masu satan kaji ne a gari. Duk garin nan ki duba fa ki gari. Duk garin nan ba mai hankalinsa. Umar yana fa da hankali fa ƙawata. Dan Allah ni dai ki bar wannan magana. Umar fa na da hankali. Ko kina son masu sa ƙananan kaya ne? Kullum sai ya zo kofan gidanmu kaman tsohon mai. Bayan sa kike yi. A'a wallahi ƙawata. Ni gaskiya nake ga miki ni a matsayin ƙawarki. Kuma kin gaya mishi ba kya son shi?
Ni ba na son sa. Na gaya masa kullum sai ya zo. To. To ya kike so a yi yanzu ne? Me mafita? Ni dai shawara za ki bani. To yanzu ya kike so a yi? Yanzu kawai ya kike so mai yi? Ni zuwa gurin ki ne ki bani shawara. Na fahimci goyon bayansa kike yi kenan. A'a. Ƙawata kenan. Ki fa wanda ya ce yana son ki fa ya ga me miki komai fa a rayuwa. Ko ba haka bane? Ki so me son ki mana. Ƙawata, ke dan Allah ƙawata ni dan Allah ki so shi. Ni dai ba na son sa gaskiya. Maryam ne a gidan nan? Yau ke ci a gidan namu? Mai wuni. Su babar taku. Kowa lafiya ko? Ina gajiya. An wuni lafiya. Lafiya lau ya mutan gidan. Lafiya. Ya babar taku. Lafiya lau. To hannu. Na zo na mance ma kina ci. To ke kuwa ba dole ki manta da ni a cikin ɗaki ba. Ke fa burin ki kawai ki bar ki zo ki ga ƙawarki eh? Ba dole ba? To ya in ki je ki ce na gaida babar taki. To shikenan za ka. Sadi. Na'am. Kun gama fira ki share min kicin. To inna. To. Yanzu ya kike so a yi? Ni dai kawai na gaya miki tunda dai ba za ki bani shawara ba shikenan ni zan tafiya ta. To shikenan. Ki gaida su inna. Yanda abu za ki raka ni ba? Ni dai ki je ki yi tunani da kyau. Ko wallahi yana da hankali. Cewa ta gani shi. To shikenan tunda kin ce baki ba shi. Ni dai na yi fushi gaskiya. To. Anya zan iya fita da wannan zafin ranar kuwa? To zan yi haka zan lallaba. Sadiya. Na'am inna. Zo. Dan da fitowa inna. Yawwa sani. Sadiya. Fitar rigima ina gaya miki Sadiya ki fitar rigima. Ai na samu labarin wai kina son wannan yaron Sani ko? Ki makan ki faɗa kina ji na ko? To, yaron da tun da ya je birni ya da bai da komai ba a tsiyace da sai wata tsinanin jaka bayan sa. Eh? Birnin ne ya da a tsiyacin shi da babu dan babu kuɗin, babu keke, ba mota, babu mashin. Dan wannan keken na zamani ma da yanzu ta fito ake yayin da me ma sunan shi keken na da ba shi da shi. Yanzu so kike sai kin aure shi ki dinga damun gida ina wahala da ku dan gari da dan tuwo kina kaiwa to wallahi ki makan ki faɗa ina gaya miki kina gane da nake fama da ubanki kudin cefa ne ma gagara take yi iye ba za ki koyi da kawayenki ba Sadiya nan kwanan nan fa kai bikin wannan kawar taki kina ganin jin ciwo aka siya ma babanta to kin yara ki uwar me zai siyo miki ko kafa keke ba gani zaki ba ina gaya miki nan yanzu idan ya zo fira ina jin motsin shirin na ai ban san shi bane da wallahi sai na biye shi da gora na kora shi dan bankeke da ake siya baki da ita nan sai kin shigo daki na kin shafa iye sannan an yi magana ba za ku ji maganar mutane ba babu abin nan to ni dai na gaya miki wallahi fitar rigima ina gaya miki Sadiya kin makan ki fada dan ni ba zan iya in aurar da ki dinga da min gida ina wahala da ki ba na gaya miki kenan in kin ji ruwanki in baki ji ma ba ruwanki ke kika sani kar ki ce ban gaya miki ba tunda ku yaran zamani ba kwa jin magana ba an ba ku shawara ku dauka kuma ni zan fita ki duba yaran nan kai ya man banna saboda mama sana bacci haba yara haka ba za a musu magana su ji ba sai kun je kun da a ce kun ki zaman aure tunda haka kuke so ni dai na gaya miki nan ga iya zuwa ina ɗebo abinci daga nan ina binki da shi ba tunda ku yaran zamani ba kwa jin magana ba kwa jin shawaran mutum ko to ni dai na gaya miki in kin ji ruwanki in baki ji baki kika sani kin gani nan fita zan yi kuma in ki duba da wannan yaron saboda maman ta yi bacci kina ci na ko kare mun banna to zan tafi anguwa to sai na dawo